karancin lokaci ba da na kwana ina jinjina muku kuɗi shugabannin taro, alƙalan gasa, mai kula da lokaci, yannena, kannena, abokiyar karawata, duk amincin Allah su tabbata a gare ku. Na sami kaina cikin mamaki da takaici a lokacin da naji an ce wai basarake shine fi mai kuɗi ketonin a cikin al'umma. Amma bari in jefa tambaya ta gare ki abokiyar jayayyata. Ko kin taɓa ganin masarautar sai suna babu kuɗi? Gari basarakin wannan zamani wanda baya da kuɗi. Suna na Yasmin Bello. Na fito ne daga makarantar karamar sakandare ta mata da ke tudun wani birnin Kebbi. A tsaye nake tsab babu shakku ko kwantanto domin kare martabar mai kuɗi. Amma kafin in zufafa bayani na akan hujjojina, na kan so in tuna da baitin waƙar Alhaji Sani Ɗanlau inda yake cewa sarauta tana da daɗi. Hadai sarkin da nerori ba a yi gwagwarin na manta ba. Shehu sauran mazan farko. Allah sarki kuɗi kenan su ne ke sarauta. Zan fara zayyana hujjoji na kamar haka. Duk a faɗin ƙasar mu ta Najeriya babu wani babban basarake wanda tun kafin a shi sarauta talaka ne. Misali, fara daga mai martaba sarkin musulmi wanda tsohon hafsan soja ne kuma ya tara. Mai martaba sarkin Gwandu wanda tsohon hafsan soja ne kuma ya tara. Mai martaba sarkin Kano wanda tsohon gwamnan kudin Najeriya ne kuma ya tara. Hakan kadai ya ishi mai hankali gane cewa kudi sarauta ba ta yi sai da kudi. Haka kuma idan aka yi la'akari da kafafen yaɗa labarai da na zamani na sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, Twitter da na'ura mai aiki da kwakwalwa, duk waɗannan ababen sun kawo ci gaba a cikin al'umma wurin yaɗa al'adu, addini, ilimi da sauransu. Kuma waɗannan ababen masu kunne suka kawo shi ba sarakuna ba. Ba Amurken nan Mark Zuckerberg wanda halin yanzu na cikin masu kuɗin duniya kuma shi ya kawo Facebook. Haka kuma mai kuɗi ne zai iya sanya a gidansu ko a gidan wani. Shi yasa na kan tuna wani baiti ne wani mawaƙi Sadi Sidi Sharifai inda yake cewa Nera Zainabu Abu mai maganin surukan zamani. A yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko mai ka faɗa da ne, amma in baka da naira mahaukacin ka ne ya fika. Kuma wannan haka ko a gida ake shi ne ba. Da ƙarshe idan kuna son ku gane iko da nuna isa wannan da kuɗi suke da shi, ku shiga ku leƙa a jihar Kano ku ga me ke faruwa a halin yanzu. Sannan ku za ku wani sarauta ta ɗauko a Najeriya. Babu wata masarauta a Najeriya wanda za su ɗauka sarauta ta ba talaka ko ɗan ce kana yi ka in ba mai kuɗi ba ne. Wannan ya nuna in ba kuɗi ba sarauta. Na gode. Amma bari mu ta sarauta ita kuma abu da za ta mai da martani a kai. Shugabannin taro, alƙalin gasa, mai kula da lokaci, iyayena, malamai na, ƴan uwana maza da mata duk amincin Allah su tabbata a gare. A lokacin da na tashi na ga abokiyar jayayya ta tana bayar da gudunmawa akan mai kuɗi ya fi basara keke tirani a cikin al'umma. Sai na tuna da wani baiti na Alhaji Musa Dan Kwairo inda yake cewa shi sarki shine uban kowa dan malam ya gaji karatu amma sarauta sai dan gidan girma. Kafin in zace da zayyana hujjojina, dukan so in fara gabatar da kaina a gaban shugabanni na. Sunana Maimunatu Bello Sidi. Na fito daga makarantar karamar sakandare ta mata da ke tudun wani birnin Kebbi. A tsaye nake tsaf babu shakku ko kwakwanto domin kare martabar masarautu. Ma'ana basarake shine ya cikin tsirai ne a cikin al'umma. Bisa ga la'akari da waɗannan hujjojin nawa, da farko dai ne sarauta. Sarauta wata hanya ce wanda ake mulkin al'umma da ita, wanda ta shafi musu hukunci, kyautatawa da kuma ilmantarwa. Idan mai sauraro zai yi la'akari da tarihi, sarki shine wanda ke bayar da doka akan kowane mutum, mai kuɗi ko malami ko kuma talaka, kuma dole a bi ba tare da gardama ko jayayya ba. Saɓanin mai kuɗi wanda ko a gidansa zai iya sanya doka a gefen bayan da zai iya da ita. Hujja ta gaba ita ce sarki shine wanda zai sanya hukunci akan kowane mutum wanda yake ƙarƙashin
tsagi ana yi musu aski da hukunta su wanda ba wani mai kuɗin da zai iya kai bugu da ƙari mai girma kwamishinan ilimi Alhaji Muhammad Baga wata Alewu mutum ne mai cikakken ilimi ga kuɗi amma baya alfahari da kuɗinsa ko iliminsa sai dai sarautar su ta sa 'yan gwado hakan kaɗai ya ishi ku daina jayayya ku ta sarauta kai bugu da ƙari hujjata ta gaba ita ce duk a fadin ƙasar mu ta Najeriya ban san ɗan mutum guda wanda ya zarta Alhaji Aliko Dangote da kuɗi amma abin mamaki a wata ranar na gan shi a fadar mai martaba sarkin Kano ya cire takalmin shi ya rusuna a gaban shi yana gaida shi kai wani abu kan da ta daga ƙarshe idan mai sauraro zai yi la'akari da mahimmancin sarauta a addinance babu annabin da ya roƙi Allah da ya bashi dukiya amma sai gashi annabi Suleiman alaihi salam ya roƙi Allah da ya bashi mulki da iko wanda bai taɓa ba kowa ba kuma wanda ba zai taɓa ba kowa a duniya ba hakan kadai ya ishi ku gane cewa sarauta ta shi kuɗi daga ƙarshe ina so a barki hamayya ta da ki aiki da baitin waƙar Alhaji Sani Dandau inda yake cewa kai mutane ku bar jayayya ku yarda da ikon Allah Allah shi kawai ya bashi ku zo mu rufa mai baya akwai gaba na nan kuma ba duka za a ga mai sarki wanda a halin yanzu sarauta tana fansama a duniya ta kasance gatan masu kuɗi shugaban ƙasar mu na Najeriya yana takama da sarauta wannan jihar Kebbi sarauta wato matawallan gwadu kwamishinan ilimi sarauta wato sayin gwadu kai kowa ma sarauta ke da ki yarda da ki yarda duk masarautar shi ne ya cike cikin ya cikin al'umma na gode. aiki ya samu alfanar wannan faɗaɗa ta farko da ta faɗa sai maka da kama ta shafi komai ta yi kuma wata da ta yi